Baitin ki uwa maba mama Hajiya Fati uwar buwa. Mamakin mana komai addu'ar ke ta sanya muka dace. Babbar mace mai halin kirki Allah da taimakon ki uwata na gode. Wannan haka yake Hamza Zilu, tabbas uwa ce mu ba da mama. Yanzu da komin Alhaji ya rabi wa uwar gida a gidan Alhaji Kabiru Custom. Haji ya rabi wa uwar gida sarautar mata. Maman Imam. Baitin ki uwa maba mama Hajiya Fati uwar buwa. Mamakin mana komai addu'ar ke ta sanya muka dace. Babbar mace mai halin kirki Allah da taimakon ki uwata na gode. Wannan haka yake Hamza Zilu, tabbas uwa ce mu ba da mama. Yanzu da komin Alhaji ya rabi wa uwar gida a gidan Alhaji Kabiru Custom. Haji ya rabi wa uwar gida sarautar mata. Maman Imam. Baitin ki uwa maba mama Hajiya Fati uwar buwa. Mamakin mana komai addu'ar ke ta sanya muka dace. Babbar mace mai halin kirki Allah da taimakon ki uwata na gode. Wannan haka yake Hamza Zilu, tabbas uwa ce mu ba da mama. Yanzu da komin Alhaji ya rabi wa uwar gida a gidan Alhaji Kabiru Custom. Haji ya rabi wa uwar gida sarautar mata. Maman Imam. Baitin ki uwa maba mama Hajiya Fati uwar buwa. Mamakin mana komai addu'ar ke ta sanya muka dace. Babbar mace mai halin kirki Allah da taimakon ki uwata na gode. Wannan haka yake Hamza Zilu, tabbas uwa ce mu ba da mama. Yanzu da komin Alhaji ya rabi wa uwar gida a gidan Alhaji Kabiru Custom. Haji ya rabi wa uwar gida sarautar mata. Maman Imam.